Labaran duniya kenan da za ki dinga saurara daga tashar Labaran Hausa News. Da shi a can inda suka kai gwagwaro din a mace muka same shi, su kuma wani 'yan sanda na gwagwaro su wanda suka kai shi suka ɗauro su da ankwa suka kawo su caji ofin na ɗan tamashi, su kuma taimaka masu suka yi wayannan wanda suka kai su taimakawa suka yi, amma an samu wanda ya caka masa wukar. Saboda haka ni ina roƙon hukumar 'yan sanda da hukumar alƙalai su bi mana haƙƙin wannan abin da aka yi mana, wannan abin da aka yi mana na kisan gilla a bi mana haƙƙin. Ni ce Hauwa da Karimi ke wata aka ce mata wannan yaron. Ni ce matsayinsa ne mahaifiyarsa. Kawai don iyayen wannan sadaka ne zai bata musu wai yara. Sai ta yi ni ina ruwan kuɗi nake minna sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni shi nake shi ne sai saka biyo shi da gudu. Yana taka da gudun nan sai ya farɗo shi. Ina farɗo ya kawai sai ya saka masa wannan wuka. Da ya ji zafi kawai ya ruga da gudu. Ta yi wannan shago daga nan ya ɗauki wani kananzir sai ya kwarara. Daga kananzir ɗin nan to shi ne sai ya tsaya shi kuma ne ya zo ya ce a ku biyo shi har nan gurin. Wanda ya rika ya gudu to kawai shi kenan sai ce mu je in zaka iya wannan asibitin mu je a raka ka aje a baka magani HIV zan iya ba HIV mu je ta kuɗe na biyu ko sai ya faɗi to jini fa dai wanke kan titin shi kuma wannan yaron HIV ku taimaka a bada wannan adidi ta tsawon nan dan Allah annabi a taimakon gaggawa rai abin tausayawa ne saboda kai ya je cika a nan gurin to da aka tafi da asibiti sai aka ce ai an kama masu babur din an kulle babur din an kulle yaron wancan din kuma fa an dawo an zo an kama wannan din sun ce ga wuka a hannunsa an kama shi da ita to kuma kin ga yaran ba su zama iyayen sun ka korafi sun ce ba su fito ba. Mun so mu ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano sai dai kakakin ya bayyana mana cewa labarin bai iso gare su ba. To Allah ya ji ganshi ya kuma kiyaye gaba. Maryam Abdullahi Tsanyawa kallo ya koma sama. To an gaida Maryam Allah kuma ya shirya matasanmu ya kuma ji kan wanda ya rasu daga can jihar Katsina kuwa gwamnatin jihar ce ta kaddamar da rundunar jami'an tsaro na sintiri don tunkarar matsalar tsaro da 'yan ta'adda da ke cima da tuwo a ƙwarya. A yau talata ne dai gwamnan jihar wato Umar Dukwaradda ya jagoranci kaddamar da jami'an tsaron na Community Witch Corps su 1,466 daga faɗin jihar ta Katsina. An kaddamar da jami'an na Community Witch Corps ne bayan da suka samu horo na tsawon watanni 2 ƙarƙashin shirin da gwamnan ya kawo. An dai zaɓo matasan ne aka horar da su daga yankunan da suke fama da wannan matsala inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammad Buhari da kuma wasu daga cikin gwamnoni da suka haɗa da Kano, Yobe, Zamfara da Kebbi suka samu halartar taron yaye jami'an. A nan kuma gwamnatin tarayya ce ta bada izinin sake ɗaukar ma'aikatan lafiya da suka yi ritaya a fannin lafiyan domin sake farfaɗo da fannin. Ga dai wakiliyarmu Maryam Ashir ya gaba dauke da ci gaban rahoton. Gwamnatin tarayya ta ba da izinin sake daukar ma'aikatan da suka yi ritaya a fannin lafiya domin sake farfado da fannin. Wannan ya biyo bayan hijira da likitocin kasar nan da sauran jami'an lafiya ke yi zuwa kasashen waje domin samun gwaggwaban albashi da yanayi mai kyau. Umarnin sahalewar na kunshi cikin wata sanarwa da aka raba wa manyan jami'an hukumar masu kula da cibiyoyin lafiya a ƙasar nan ranar 5 ga watan Oktoba shekarar ta 2023. Waɗanda aka sahale a ɗauka sun haɗa da likitoci da jami'an jinya. Takardar da babban sakatare mai kula da manufofi da tsare-tsare a hukumar ya sanya wa hannu ya bayyana cewa ma'aikatan sun yi watsi da yunkurin gwamnati na ƙara yawan shekarun ritaya ga ma'aikatan lafiya daga shekara 65 zuwa shekara 70. Maryam Ashir Yankaba kallo ya koma sama. To madalla an gaida 'yar mutanen Yankaba. A nan kuma wata ƙungiyar mabiya addinin Islama ce suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayya Abuja kan rikicin da yake faruwa a ƙasar Palestine. Ga wakiliyarmu Aliya Suleiman Abubakar ɗauke da ci gaban rahoton. Ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria IMN ta bayyana goyon bayanta ga Falastinawa a sakamakon rikicin da ya ɓarke a tsakaninsu da 'yan Isra'ila. Majiyarmu ta bayyana cewa tattakin wanda ya fara da
karfe 4 na yammacin ranar Litinin daga Bayan Plaza Abuja ya kare ne akan titin Ahmadu Bello. A cikin wata sanarwar da ɗan ƙungiyar Sheikh Sidi Munir Sokoto ya fitar da yake cewa mun samu kanmu a wata hanyar da ba za mu iya gujewa ba. An ɗaure mu da riga guda ɗaya ta kaddara. Rikicin da ke da nasaba da hare-haren da aka kai a masallacin Al-Aqsa da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Gaza a shekarun da suka gabata. An haifar da asarar rayuka fiye da 1,000 daga ɓangarori guda biyu. Aliya Suleiman Abubakar kallo ya koma sama. Mai sauraro kan hukumar lafiya ta duniya wato WHO ce ta ware ranar 10 ga watan Oktoban kowace shekara domin wayar da kan al'ummar duniya kan lafiyar kwakwalwa tare da lalubawa da lafiyar kwakwalwa taken bikin da na bana shi ne da kowane ɗan adam lafiyar mu Maryam ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 10 ga watan Oktoba domin tunatar da al'ummar amfanin kula da lafiyar kwakwalwar. An fara ranar ne a shekarar 2000 na kwanakin masu cutar da aka da cutar taɓin hankali wanda aka kiyasta za su kai kimanin miliyan 50 zuwa miliyan 60. Bisa wannan kiyasin ya zama na likitan kwakwalwa ɗaya ne zai iya lura da mutum miliyan 1. Ga kuma rashin asibitoci ko cibiyoyin lura da kwakwalwar. Jihohin da suke da cibiyoyin yawancinsu sun lalace kuma ba a lura da su yadda ya kamata. Sai kuma wasu jihohin da suke tarayya da suke kula da masu taɓin hankalin. Hakan ya sa masana suke ganin asibitocin sun yi kaɗan su kula da adadin masu matsalar taɓin ƙwaƙwalwar. Maryam Abdullahi Tsanyawa, kallo ya koma sama. Wasu mazauna garin birnin Gwari ne da ke jihar Kaduna suka koka kan yadda 'yan bindiga suke shigar da matasan garin cikin aikin nasu. Ga wakiliyarmu Aliya Suleiman Abubakar ta dawo ɗauke da ci gaban rahoton. Mazauna wasu yankunan ƙaramar hukumar birnin Gwari da ke a jihar Kaduna sun koka dangane da yadda 'yan ƙungiyar Ansaru ke ci gaba da jan matasansu tare da mamaye garuruwansu. Jama'ar yankin sun ce 'yan Ansarun sun ɗauki lokaci suna ɗibar matasan da kuma shigar da su ƙungiyar tasu ta hanyar amfani da dabarun jan hankali ko kuma ta ƙarfin tuwo, lamarin da ke ƙara ƙamarin matsalar tsaro a cikin yankin. Wasu mazauna yankin sun ce yanzu haka garuruwa irin su ƙauyen unguwar Gandu da tsohuwar Kuyallo da kuma unguwar Gajere duk suna ƙarƙashin ikon ƙungiyar Ansarun. Wani mazaunin layin Lasan ya ce yanzu babban abin da yake tayar da hankalin mutane shine 'yan Ansarun sun shigo garin layin Lasan kuma sun nuna cewa suna so su dawo da zama a cikin garin amma mutane sun nuna rashin yarda. A halin yanzu ana zaman ɗari-ɗari ne saboda mutane ba su san abin da zai je ya dawo ba tunda dai sun ce ko da ƙarfin tuwo ne sai sun shiga cikin garin. 'Yan Ansarun sun kuma shiga unguwar layin Ɗan Auta da ke ƙaramar hukumar ta birnin Gwari inda can ma suka sanar da ta shigar da matasa cikinsu da kuma karɓe madafun iko a yankin kamar yadda wani mazaunin ƙauyen ya shaida wa majiyarmu. Duk da wannan barazanar dai mazauna yankin sun ce a yanzu babu wadatattun jami'an tsaro da za su iya hana Ansaru kai masu hari ko mamaye ƙauyukan nasu. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya ce rundunar ta taɓa fatattakar mayakan a shekarun baya kuma a wannan karon ma za a yi duk abin da ya dace don kawar da su da kuma samar da tsaro a cikin jama'a. Ya ce mun taɓa zuwa muka yaƙi waɗannan mutane shekaru 3 zuwa 4 da suka gabata inda muka kashe akalla mutum 200 a cikinsu. Ana bakin ƙoƙari amma wanda ba za mu fito kafafen yaɗa labarai muna faɗa ba tunda bayanai ne na sirri. An yi ɗauki lokaci jama'ar ƙaramar hukumar birnin Gwari a jihar Kaduna da makwabciyarta Funtuwa a jihar Katsina suna kokawa da hare-haren 'yan bindiga masu alaƙa da ƙungiyar Ansaru. Kuma kai harin da kuma garkuwa da mutane na ƙara yawaita a yankunan. Aliya Suleiman kallo ya koma sama. To an gaida Aliya, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen ta'addancin a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. A nan kuma kotun sojin Najeriya ce ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 7 ga wani manjo janar Umar
Umar Muhammad tsohon daraktan kamfanin kula da kadarorin Nafal kan satar dukiyar kamfanin. Kotun kuma ta umarci Manjo Janar Umar Muhammad wanda ya gurfana a gabanta akan keken guragu da ya mayar da kudaden da ake zarginsa da karkatarwa zuwa asusun rundunar sojin ƙasa ta Najeriya. Rundunar ta gurfanar da Manjo Janar Umar Muhammad ne kan zarginsa da laifuka 18 da suka hada da amfani da bogi, karkatar da kudade da kuma haɗa baki domin aikata laifi. Sai da ya musanta zargin tun a farko. Amma a zaman kotun sojan na ranar Talata, kwamitin alkalai takwas karkashin jagorancin Manjo Janar James sun kama shi da 14 daga cikin laifuka 18 da aka gurfanar da shi a kansu. Bayan sauraron shaidu 24 daga bangaren masu kara da kuma 12 daga wanda aka gurfanar, Janar Mai ya ce laifukan da Manjo Janar Umar Muhammad ya aikata sun saba kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokar aikin soja. Daga nan ya yanke mashi hukuncin ɗaurin shekaru 7 kan kowane laifi. Daga cikin wasu laifuka wasu kuma shekaru 2. Janar Mai ya ce hukuncin zai tabbata ne bisa sarewar mahukunta. Kafin yanke hukuncin da yanzu, Muhammad ya shafa shekaru 2 a tsare a barikin soji na Mogadishu Abuja. To Allah Bauchi kuwa jami'an tsaro ne suka hallaka akalla 'yan fashin daji su 60 sannan suka ceto mutum 29 a can jihar. Ga dai wakiliyarmu Maryam Ashir Yakuba ta dawo dauke da ci gaban rahoton. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun kashe kimanin mutane 60 da ake zargin masu garkuwa da mutane ne tare da kubutar mutane 29 a karamar hukumar ta Fawa Balewa da ke jihar. Gwamna Muhammad ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyarar jajantawa al'ummar da 'yan bindiga suka kai musu hari cikin 'yan kwanakin nan. Ya kara da cewa an samu nasarar hakan ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da 'yan sa-kai da mafarauta. Ya ce an samu nasarar hakan ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da 'yan sa-kai da mafarauta. Bugu da ƙari gwamnan ya ce rashin tsaro yana ƙara ta'azzara a jihar kuma ya jaddada aniyar gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnan ya kuma bayar da gudunmawar babura 30 da naira miliyan 10 ga jami'an tsaro a yankin. Maryam Aishir Yankaba, kallo ya koma sama. To an gada 'yan mutanen 'yan kaba. Da kuma haka ne shirin namu na wannan lokaci zai digo kafi. Kuma kai ma da sauraro kana da damar aiko mana sakonnin abubuwan da suke faruwa a guri ko yankinka. Amma ba mai sauraro ba mu san labarin wani ya ji gawa ne. Da 'yan magana ke wani kabin labarin gizo da koki ta kan lambar waya kamar haka 070 61 47 27 2-4. Amma mai sauraro ba mu san ɗan kira wato flashing domin sanin kawai da flashing na ɗaya daga cikin abubuwan da ke shanye batirin kowace iriyar waya kuma kusalin da wutan Najeriya ke ciki. Yanzu kuwa a madadin 'yan uwa abokanan aiki Maryam Ashir Yankaba, Maryam Abdullahi Tsanyawa, alias Suleiman Abbakar, sai kuma ni da shirya na gabatar Bello Jibrin Gama. Dukkaninmu ƙarƙashin mai gayya da Hajiya Jabinta Sa'idu nake cewa sai wani shikon wai kare ya zub da tsaniyar kura.